sama ta kas ku gane abin da ake kullawa dan ki ya kuri ki dena kuka kin gane fati yau kin san ina matakar sani kin san yadda ni nake sani kwanaki ne muke alƙawari na to cika nake alƙawarin baki to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya kin san illa isa sannan kayan siyar da nuna wannan rika zargin cewa lalle kina cin amana da kina keɓancewa da wasu don kuma ni na yadda na sani cewa kamfani ibanu da kike kula ni kaɗai na fara sanin ci kuma da kai na ba ki kula kuwa amma kin san isa min zuciya to dai kuma dai me ya faru kai ban daina sani dan Allah malam ka ishe ni da surutu shi wancan bawon Allah da ka sa aka je aka kulle shi laifin me yayi maka zan ga yi mutane shiru wannan ustaz din in me yake ikirarin da ba da ke yake cewa zai aure ki shi ke sa ai wannan laifin komai ba dan ya ce zai aure ni shine yayi laifi a gane dama illa ustazai su yi mata wa'azi da shi su juya mata kwalwa kin gane bara an gaya miki wata magana shi wannan ustaz din da yake cewa bai mun komai ba ko ba shi ba to wanne ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke idan ba ko ni ko shi ba ke akan ki koyi ta nake idan ba sai na iya kashe kowa ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kisa a to mene cikin kisan dai akan ki ne sai na iya kashe kowa kin gane shi ne madda sauki ma kafin ma kashe shi dan mun yi yarjejeniya a gurin yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkarki idan ba sai na ragargara shi kin ga dallawa wani aka ce ta ciki shiga ciki ba ki ware ba ke wani aka ta ciki shiga ciki amma a kuma ganin wani ya zo ya gaba da kallon ki kin san ina son ki kuma kin ga gidan da ake holewa sama ta kas gida na bariki babu kulawa sama ta kas matan banza ake tarawa sama ta kas ku gane